Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu ta Sagir 123 TV. Muna roƙon waɗanda ba su danna mana alamar subscribing ba da Allah su daure su danna mana alamar subscribing, su yi mana like, su yi mana share, su danna mana alamar ƙararrawa. So mun gode. A yau ba tare da ɓata lokaci ba, mun zo muku da wato ainihin wani bidiyo ne a cikin WhatsApp wanda idan misali ka tura saƙo a cikin group ko kuma ka tura wani saƙo kana so ka gane cewa wannan mutumin ya karanta saƙonka ko bai karanta ba, ya karanta reply ne bai maka ba. So yau in Allah da mun muku da wannan abun za mu nuna muku wato ainihin yadda za ka gane cewa an karanta saƙonka ko ba a karanta ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi back mu zo mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Bara mu nemi WhatsApp ɗinmu. To gashi mun shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Bayan mun shiga cikin WhatsApp ɗinmu, kamar yacce kuke gani, farko zai buɗe maka haka misali. Sai wato ainihin ka zo ka shiga group. Bayan ka shiga cikin group ɗinka, yanzu misali jiya ne sanarwar nan. Assalamu alaikum, yau malam ba zai samu damar yin karatu ba, ya ba da uzuri sai an jima. So kun ga wannan sanarwar da nayi, to ina so in tantance shin mutane nawa ne suka ga wannan sanarwar ta, sai in zo in danne kan wato ainihin abin da na rubuta. Sai akwai wasu kibiyoyi daga nan ɓangaren dama, sai ka danna su, sai ka danna info ɗin nan. So kamar yadda kike gani, wannan Abubakar Tutu ya karanta saƙon nawa jiya 11:45 PM. Sai Imam Sharaɗa shi ma ya karanta saƙona 7:23 kafin a fara karatu kenan. So insha Allah duk wani saƙo da ka tura wa mutum, idan kana so ka gane cewa wannan wane ya karanta saƙon, ga yacce za ka yi. So mun gode. Mun gode. A nan za mu kawo muku ƙarshen wannan bidiyo. Muna roƙon 'yan uwa ku daure ku danna mana alamar subscribing, ku yi mana like, ku yi mana share, sai mun sake haɗuwa a sabon bidiyon.